A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim. Da farko zan yi wa Allah godiya akan wannan lokaci da ya ara mana cikin azumi na watan Ramadana. Gashi har mun kai kusan 20 ko 20 da wani abu ma muke tunkara. Ubangiji Allah ya ba mu ikon kammalawa lafiya. Sako ne na zo da shi a takaice na alkhairi a ƙaramar hukumar jibiya da kaita. Wato alkhairin bawan Allah nan wanda kusan kowa ya san shi. Wane ne wannan bawan Allah? Shine Alhaji Muhammadu Halluru, sadaukin sarkin arewan Katsina hakimin jibiya. Wa'annan alkhairai nashi kowa yana da yaƙini a kai, na ba yau ya fara ba kuma ba zai gajiya ba bi iznillahi ta'ala. Akwai abin da ya taso na alkhairai, ko in ce katafaren alkhairin da yake shiri a kan shi a ƙaramar hukumar jibiya da kaita, wanda ya ma gama gari kusan kowa labari ya ji mashi. Wani alkhairi ne? Bai wuce na tallahi da zai bada ba na abinci a ƙaramar hukumar jibiya da kaita. To banda tallahin abinci akwai abubuwa da yawa da za a hada a yi. Na farko akwai kyauta da zai bada ta motoci aƙalla tsakanin ƙaramar hukumar jibiya da kaita. Mai girma sadaukin sarkin arewan Katsina hakimin jibiya Alhaji Muhammadu Halluru ya ƙudurta wannan alkhairi ga aƙalla mutum 10 za su samu mota. Sannan kuma banda nan akwai mashina na hawa. Wa'annan mashina za su kai aƙalla tsakanin jibiya da kaita, mashinan sun kai guda aƙalla 30. Daga cikin wanda za su amfana da mashina, motoci wani abu ne wanda adadinsu ba mai yawa ba ne. Shi kan shi ya ban kan shi sanin su, mu ma mun sani, kuma bi iznillahi ta'ala sai gobe za a sanar da kowa in an zo wajen taro. Mashina ma su suna da yawa, za a iya takaitawa. Daga ciki akwai malama wa'anda za su amfana, da kuma irin 'yan midiya wa'anda suka yi wa mai girma Alhaji Muhammadu Halluru aiki da yada alkhairan shi, masu kishi, masu son ganin ƙaramar hukumar jibiya ta ci gaba. To suna ciki 'yan midiya, maluma na ciki, na masallatai duka na ƙaramar hukumar jibiya, masallacin izala da ɗarika da sauransu. Banda wannan akwai wa'anda cikin banda 'yan midiya akwai wa'anda suke cikin wa'anda ya san cewa suna da bukata, suna da rauni. To su ma Allah ya cida da su, wa'anda bi iznillahi ta'ala zuwa gobe za a iya samun wannan tabbaci a ƙaramar hukumar jibiya kenan, kahin aji ƙaramar hukumar kaita. Wannan kenan akan mashina. Mashin guda 30 ne. Sannan kuma za mu matsa ga abinci. Wannan abinci waccan shekara duka abincin da mai girma sadauki ya bada a ƙaramar hukumar jibiya, ayyukan sun takaita ne a jibiya ward A, ward B, wato yankin unguwarmu kenan, jibiya babba primary school. To abin da kenan wancan zangon bai wuce buhu 1000 ko da 200 ne in zan iya tunawa aka bada. To amma a wannan lokacin Allah cikin ikon shi, mai girma sadauki ya ware akalla tsakanin jibiya da kaita za a bada buhu 7,200 na abinci. Jibiya za ta ɗauki wani sashi mai rinjaye, ita ma kaita tana da nata. Sannan banda wannan akwai keken ɗinki na na'ura mai aiki da wutar lantarki, da kuma keken zigza, shi ma guda 10 tsakanin jibiya da kaita za a raba shi bi iznillahi ta'ala. To wannan alkhairi abu ne wanda yake ba bako ba a tahiyar duk wanda ya san zuciya da nagartar mai girma a sadaukin sarkin arewa. Abin ciwo da kuma ni tambayar da nake yi har kullum, ba ma yanzu na fara yin ta ba, shin wai ƙaramar hukumar jibiya da kaita ba ta da dattawa, ba ta da wa'anda ke da kishi, ba ta da wa'anda suke son ganin ci gaban ƙaramar hukumar jibiya ne da al'ummata, wanda ya kasantar da mu tun muna kara muna kau da kai akan abubuwan da muke gani na cin kashi, da nuna mamu karan tsana, da nuna cewa kamar mu ma ba haihuhin ƙaramar hukumar jibiya da kaita ba ne. Wannan abun ya biyo bayan alkhairan da muke taya mai girma sadaukin sarkin arewan Katsina hakimin jibiya Alhaji Muhammadu Halluru na alkhairin da yake yi wa al'umma, muna taya shi, yasa har muka fahimci mu ma muna cikin wa'anda banda shi kan shi
mu ma karan tsanai ya shafe mu. To abin da nake gani shine abu ne wanda bai kamata ba. A takaice akwai matsalar da ta taso, taron da za mu gobe 10 ga wata kenan na bature, wanda ya daidai da 21 ga wata na addinin musulunci Ramadan da muke ciki. Mun tsara taro kuma mun bi doka da oda. Mun ba da takardu a hukuma ta DSS, mun ba da takardu a hukuma ta police, sannan kuma again mun ba da takardu a ofishin ciyaman na ƙaramar hukuma. Again kuma mun ba da takarda domin muna son mai amfani da primary school, wato Musa Mota Primary School ta nan cikin unguwa inda muka taso, kuma already waccan shekarai nan muka yi. Naga yana da kyau a matsayina na cikin wakilai, ko in ce ni ne vice chairman na wannan gidauniya ta tallafi mai albarka ta Sadauki Sport Foundation. Naga ya kamata a ce mun bi abin kan tsari, mun ɗoki takarda ta neman izini mun kai a LEA ta ƙaramar hukuma. To abin takaici da ban haushi shine wannan takarda tun wajen kwana 3 da suka wuce mun kai ta. Aka ba mu ba'asin a ranar Litinin yau kenan za mu je mu anshi approval na wannan takarda. Amma abin ban haushi da takaici shine yau da safe wajen karfe 8 sai tabbaci ya zo mu cewa ba a ba mu daman mai amfani da wannan primary school ba. A nan ina da tambaya a cikin waɗanda muke ganin su ne wakilai na matakin shugabanci na siyasa a ƙaramar hukumar Jibiya. Ba zan kama suna ba, amma ciki akwai ciyaman na ƙaramar hukuma, sannan kuma akwai ɗan majalisa mai wakiltar mu a mataki na tarayya na ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita. Sun san kansu. Ko su ne, ba zargi muke ba, ko ba su ba ne. Shin ba abin alheri ƙaramar hukumar Jibiya ta samu ba, kuma abin alfahari a ce kamar mai girma sadaukin sarkin arewan Katsina hakimin Jibiya ya kawo alkhairi su yaba ba, su ba mu goyon baya 100% su nuna jin daɗin su ba? Shin in har za a ce ES ya hana mu wuri, mu da mun tada kanmu wa za mu kalli ya hana mu wuri? Hukuma. Su wane ne hukuman nan? Ku ne. To akwai takaici ciki kwarai da gaske, duba da abubuwa da dama sun faru a baya, wanda mu muna da yaƙini shine wa'annan wakilai namu suke mamu zagon ƙasa, ko suke ƙoƙarin ganin sun taɗe mu. Bayan alkhairi ne muka kawo ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita. To wannan shine a takaice a saƙona. Sannan kuma nake ganin bai kamata a ce duk abin da zai taso ana sanya siyasa a cikin shi a ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita ba. In abu na alkhairi ya zo, to ba siyasa ko ra'ayi ko interest naka zaka kalla ba, a'a zaka fara tsayawa ne ka natsu, ka fahimci meye fa'ida abin nan ga al'ummarka. To in har ba son zuciya ke tattare da kai ba, to zaka ji kahi gwammacewa ka zaɓi abin alherin nan ya je ma ƙaramar hukumar Jibiya, ya je ma talakawan ƙaramar hukumar Jibiya su ji daɗi, kai ma ka kama ka ba da gudunmuwarka, abin nan ya kai gare su. Ya zama maka alkhairi a bisa ko ta wace hanya ce, ka bi hanyar da za ka samar da tsaiko ko naƙasu ko matsala ko hana wannan alkhairin ya je masu. Duba da abu ne wanda yake